yalo ka lura mun da jinta kuma za mu gani kana da masoya lura wannan kai yalo ka kamar da ni gurgurdu ba eh wannan ce kamar da ni gurgurdu ai fasara na kamar abin nan a dawo lafiya yalo kun ga yalo ko to bana wurin bana nan ofisa bana nan ga yalo na babawo yawa ko ta ga yalo na jama'a kuna gani yalo akwai mazaje ga yalo da zai bana mana batuta dakka ga yalo nan na ka zai nuna mana batuta a yalo bana nan ba bana wurin yalo wurin wannan kai rabbana ka na garin mu rabbana ka na garin mu yalo wannan abin batutan naka ne wai yalo yana da masoya wurin nan kuwa ya share a yalo ba kai na za a gwada ba ko a samanta a dawo lafiya yawa wannan bajintar dakta ga yalo nan na nuna bajinta ga rakka barka da zuwa yawa yalo yawa kan koma ya ce a ba jama'a ga yalo nan zai yi a dawo lafiya na miji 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 Allah ya bani da